ba za ka taɓa samuna ba. Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba. Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya ba zan taɓa auren ka ba. Kai ƙarya kike yi. Taban ba zai taɓa gushewa ba. Ɗan da ke cikin ki ɗana ne. Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka bane ba. Akan me zan yadda da ke? Ka yadda da ni. Maƙaryaciya. Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni? Na mutu ne da soyayyaki da abin da yake cikin ki. Hakan yayi miki. Mutuwa ce kadai za ta iya raba da ki. Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah. Ni zan raba ki da shi. Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so? Tafi karfin ka wallahi tallahi. Kar ka sake samun magana a cikin baki. To ai sai mu je ko? Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka. Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana. To tabbas zaki mutu. Duka Dauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka dauki nauyin muku wannan katatan shiri. Musa a kashe mutum ba abin da za a yi. Wanda za a hukunta shi ba. Musa a tada gari ba abin da za a yi. Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai dan sanata ne. Muni abin da ya bata bar. Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka fa? Alƙawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta rike amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin karfin da aka zuciyarta yake kokarin kai ta ga halaka. Duka Dauka. Munafuka fito ki gani manyan ki ne suka zo. Tsaya ka jinin ki hau. Ku zo ku tambaya anti ta gaya muku. Zan iya badda kai da iyalinka. Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke bukata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai. Lokacin sa ne ya zo didi da ya mutu. Ba ku san wannan abin zai iya taba siyasa ta ba. Will shut up. Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki. Ki daina wannan kukan dan Allah mama. Wai menene ke damun ka? Imam zai iya komai. Ba daidai bane wannan abin da kai. Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya? Wanda ya bada umarni ya faru Ahmed Abdulkadir dan Jimmai Kabuga. Dan Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka. In ya ki karban tayin kuɗi, ai ba zai ki karban tayin mutuwa ba. Wani auren sai mutum ya mutu ake dora. Kuma kana dan musulmi? Duka Dauka.